a Najeriya har duniya ta tashi ana tunawa da shi a matsayin namiji wanda ya zaga kasar nan ya gaya wa mutane manufofi da ka'idarsa. Cin zaɓe da rashin cin zaɓe wannan wani abu ne na Allah. Malam Aminu Kano bai kafa gwamnati ba, bai zama president a kasar nan ba, amma ko da wasa yanzu mutane har zuwa yau shekara 40 da rasuwar Malam Aminu Kano suna son cin zaɓe, suna kare hannunsu da kansu da sunansu. Da yawa ma yanzu in sun tashi sai sun je an yi gaisuwa a kabarin Malam Aminu Kano. Shi ma Dr. Rabi Musa Kwankwaso zancen wai ya kafa gwamnati ko bai kafa gwamnati ba, shine Malam Aminu Kano mu na wannan lokacin. Dan dai Malam Aminu Kano a 1983 gawarsa ce ta sa aka ci zaɓe a Kano, alaisa bakin zuwa shi kaɗai. Kuma Malam Aminu Kano shugabancin da ya bayar, barin gaya maka, ya sa sabu bakin zuwa shine sanatan da record ka ɗauko yana nan a hannun, shine sanatan da ya bi bil da motion a kan Najeriya. Duk magana da za su faɗa su faɗa, amma da bil dai da motion a Najeriya wallahi sabu bakin zuwa ne ya fi kowa yi na hikima, saboda yana da bakin ɗin Malam Aminu Kano. Ni ma da nake ma maganar Malam Aminu Kano wannan lokacin Rabi Musa Kwankwaso, ni kuma ni ne sabu bakin zuwa wannan lokacin.